بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da sake saduwa a cikin jerin giyan wannan karatuttuka da muke gabatar da su takaitattu akan abin da ya shafi azumi na ainihin wato wannan wata mai albarka wato wata Ramadan a cikin wannan littafi namu mai albarka mukhtasaru ahadithi siyam ahkamun wa adabun na shehi malami Abdullah Fauzan Allah madaukakin sarki ya saka mishi alkhairi. Wannan shine darasin mu na hudu a cikin jerin giyan wannan karatu. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan hadisi na uku da malamin ya kawo, shine alhadithu thalis fi shay'in min fada'ilis siyam. Wannan hadisin malam zai koro mana kaɗan daga cikin wasu abubuwa waɗanda suka shafi waton falala na ainihin waton azumi. A baya mun yi karatu akan hikimomi, darasinmu na ainihin waton biyu kenan, mun yi bayani akan hikimomin da ke tattare da ainihin waton shar'anta aikin wato yin azumi da wata Ramadan da dai sauran azumin da ake yi. Yau kuma malam zai kawo mana wato ciko na wannan karatu wadda za mu iya cewa falaloli da kuma darajoji wadda mai yin azumi yake samu sakamakon wannan azumin da yake. Malam ya kawo hadisi wanda al-Imamu al-Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malam yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa kullu amali ibn adam yudha'af. manzo Allah ya ce dukkan wani aiki na dan adam da zai gabatar na aikin alkhairi yudha'afu, ana ninninka wannan aikin. Alhasanatu bi ashri amthaliha, idan mutum yayi aikin alkhairi daya sai a ninninka mishi zuwa 10 irin kwatankwacinta, ila 700 dhif, har zuwa wato 700. haka Allah zai ninninka har zuwa 700. Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki yace, mun yi bayani a baya cewa wannan gaba wato kudusi ne, hadisul kudusi ne, magana ne na Allah. Allah yace illa sawm, sai dai azumi shi kadai baya da wannan. Fa innahu li, Allah yace saboda azumi ta wace, wa ana ajizi bihi, kuma ni Allah ne ke sakawa bawa akanta. Yad'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, bawa yana barin sha'awarsa da cin abincinsa domin ni Allah. Walis-sa'imi farhatani, manzo Allah madaukakin sarki ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Na farko farhatun inda fitrihi, farin cikin da mai azumi ke samu lokacin da zai yi bude baki bayan ya yi azumi. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, da kuma farin cikin da zai yi lokacin da zai hadu da mahaliccinsa idan ya ga irin lada da kuma tanadi da Allah madaukakin sarki ya shirya masa sakamakon wannan azumin. Wala khulufu famis sa'imi, kuma bashin bakin mai azumi, wato wannan canjin da bakin mai azumi ke samu sakamakon rashin cin abinci, atyabu inda Allah min rihil misk, wannan ya fi sarki a gun Allah sama da wato kanshin wato turaren almisk. Duk yadda kai ganin turaren almisk yana da kanshi, kana son ka shinshina, to Allah madaukakin sarki ya fi ganin kanshin bakin mai azumi lokacin da yake azumi sama da wannan turaren. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim bin surwaito wannan hadisi. Malam yace al-hadithu daliluna ala fadli siyam, wannan hadisin kai tsaye hujja ne wanda ke nuni zuwa ga falalan azumi wa azimu manzilatihi inda Allah ta'ala, kuma wannan hadisi yana nuna mana girman matsayin azumi a gun Allah. wa qad jaa fi hadha al-hadithi arba'un min fada'ilihi al-kathira, a cikin wannan hadisi an ambata mana falaloli daidai har guda 4 daga cikin falalolin azumi masu yawa. Na farko, anna sa'imina yuwaffawna ujurahum bighairi hisab, wannan hadisi ya karantar da mu cewa Allah zai bawa masu azumi lada mai dimbin yawa wanda ba a san adadinta ba. Fa innal a'mala kullaha tudha'afu bi ashri amthaliha ila 700 dhifin, saboda dukkan ayyukan alkhairi, sallah, wato zakka, sadaka da sauransu, ana ba wa mutum lada 10 zuwa ninninka zuwa 700. Fa innahu la yanhasiru tad'ifuhu fi hadha al-adad, amma shi azumi ba a takaita adadin ladan da Allah zai bawa a cikin wannan adadi na 700 din, bal yudha'ifuhu Allahu azza wa jalla adhafan kathira, Allah yana ninninkawa bawa wato ninninkawa mai yawa
li'anna siyama min as-sabri saboda idan aka ce azumi daga ainihin wato hakuri ne. wa kad qala Allah ta'ala, kuma Allah madaukakin tsarki a cikin ainihin wato suratul zumar Allah ya bamu labari cewa innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cikawa masu hakuri ladan su ba tare da sanin iyakan ladan da Allah zai basu, wato unlimited lada Allah yake basu. قال الأوزاعي رحمه الله تعالى الإمام الأوزاعي كمان دي تفسير ابن كثير هنا cewa ليس يوزن لهم ولا يكال. wato masu azumi ko masu hakuri ba a auna aikinsu balantana a san girman shi, la ana ɗiban ladan ne a basu. innama yughrafu lahum gharfan, ana ɗiban ladan nan ne kawai a zuba musu wato bila adadin. wannan shine falala na farko daga cikin falalolin azumi. falala na biyu anna Allah ta'ala adafa as-sawma ila nafsihi min bayni sa'iril a'mali. idan muka duba wannan hadisi zamu ga Allah ya danganta azumi zuwa ga karan kansa tsakanin sauran ayyuka na alkhairi, amma azumi sai Allah ya ce wa ana ajfa innahu li, na tawace ni Allah kuma ni ke tsakawa. wa hadha wallahu a'lam, kuma wannan Allah shine matsani li kaunihi yastaw'ibu an-nahara kullahu, saboda azumi ya mamaye yinin mutum gaba daya tun daga hudun alfijir har faduwar rana. fayajidu as-sa'imu faqda shahwatihi, dan haka sai mai azumi sai ya rasa sha'awarsa wa tatuku nafsuhu ilaiha, kuma ransa tana wato bege zuwa gare ta. la siyama fi nahari saifi litulihi wa shiddati harrihi, balantana lokacin saifi wato lokacin rani kenan, lokacin da ake tsananin rana kuma ga yini na da tsayi kuma ga zafin rana. ولأن الصيام سر بين العبد وربه، kuma domin saboda azumi wato sirri ne tsakanin al'abdu wa rabbihi, bawa da ubangijinsa. la yattali'u alaihi illa Allah ta'ala, babu wanda ke ya san hakikanin mai azumi sai Allah. don haka mutum zai yi azumi yana cikin ibadojin da za ka kalabe ka ci abincinka ba wanda ya sani har iya sauran rayuwanka. fa huwa amalun batinun, shi azumi aiki ne wanda yake boye. la yarahu al-khalqu, ba halittu ba sa gani, ba irin sallah bane ballantana ce ba taba ganin kana sallah ba. wala yadkhuluhu riya ba ta shiga cikin ta. wannan shine falala na biyu. falala na uku yace anna sa'ima idza laqiya rabbahu fariha bi sawmihi, mai azumi idan ya hadu da ubangijinsa zai murna da wannan. wa dhalika lima yarahu min jazaihi wa thawabihi, saboda abinda zai ga sakamakon da Allah ya tanada masa. wa tarattubil jazai alaihi, da kuma abinda ke biyowa baya na sakamako. bi qabuli saumihi, na cewa Allah ya karbi azuminsa. alladhi wafaqahu Allah lahu, wanda Allah ya datar da shi zuwa ga yin wannan azumin. wa amma farhatuhu inda fitrihi, amma farin cikin da mai azumi yake lokacin da zai bude baki. fali tamami ibadatihi, sabida yana murnan cewa ya iya ya cika wannan ibadan. wa salamatiha min al-mufsidat, kuma wannan ibadan ta kubuta daga barin dukkan wani abin da zai lalata ta. wa husuli ma muni'a minhu mimma yuwafiqu tabi'atuhu, da kuma waton dacewa na barin abin da aka hana shi barin, duk da wannan abin ya saba da tabi'an shi wato necen shi. wa hadha min al-farah al-mahmud, wannan yana da cikin abin farin cikin da ake so, abin yabo ne wannan. li'annahu farhun bi ta'ati Allah wa tamami as-sawmi al-maw'udi alayhi thawabul jazil, sabida wannan jin daɗi ne na biyayya ga Allah da kuma cikan waton azumi wanda aka yi wa mutum alkawarin za a bashi sakamako mai kyau akai. abu na hudu arrabi'atu anna ra'ihata fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk, mun ji cewa wannan bashin bakin mai azumi ya fi sarkaka gun Allah sama da waton turare almiski. wa hadha tibi yakunu yawm al-qiyamah, wannan ainihin waton kanshin zai kasance ran tashi alkiyama ne. li'annahu alwaqtu alladhi yadhharu fihi thawabul a'mal, saboda kiyama shine lokacin da waton sakamakon aikin bawa yake bayyana. li riwayati, saboda riwayan da al-Imam Muslim ya rawaito yace atyabu inda Allah yawm al-qiyama, ya fi sarki a gun Allah ran tashi alkiyama. wa hadhihi ar-ra'iha wa in kanat makruhatun fi mashamin nasi fi dunya, wannan bashin bakin duk da kasancewa wato abin kyama ne ga hancin mutane ba sa son jin bashin bakin mai azumi lokacin da yake azumi. lakinnaha atyabu inda Allah min rihil misk, sai dai ta fi sarkaka gun Allah, ta fi kanshi a gun Allah sama da waton kanshi na almisk. li kauniha nashi'atan an ta'ati Allah ta'ala, kasancewan
an samo ta ne sakamakon biyayya ga Allah. Wa min fada'ilis siyami, daga cikin falalolin azumi, annahu min asbabi magfirati dhunubi, yana daga cikin abubuwan da ke sa Allah ya yafe wa bawa zunubai, wa takfiri sayyi'ati, da kuma kankare mishi mummuna aikinsa. Fa ana abi hurairata anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Huraira, manzo Allah yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya azumci wata ramadana da imani da kuma neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah zai gafarta mishi duk abin da ya gabata na laifuffukansa. lakin hadhihi al-fada'il la takunu illa liman sama mukhlisan lillahi ta'ala an at-ta'ami wash-sharabi wan-nikah. Wannan ladan ba ta tabbata sai ga wanda yayi ibada ga Allah, yana yi ne don Allah shi kaɗai ba don wani ba. Wa samat jawarihu anil athami, kuma gabobin shi suka yi azumi daga aikata laifi. Amma mutum yana azumi kuma yana abubuwan da basu dace ba, fa hadha huwa as-sawm al-mashru' al-murattab alayhi ath-thawab al-azim. Irin wannan azumi shine azumin da ake ba mutum lada. Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada' qawla zur, duk wanda bai bar maganan ƙarya ba, wal amala bihi, da kuma aiki da ƙarya, wal jahal, da kuma wauta na shirmin da bai da amfani ba, falaysa lillahi hajjatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Allah baya da bukatan ka bar cinka ko abin shanka, a'a, domin azumin bata maka amfani ba. Don haka azumi na kirki shine azumin da mutum zai yi kuma gabobin shi su yi azumi, ya zama mutumin kirki kuma ya tasiri a jikinsa, kamar yadda ya zo cikin wannan hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito. Don haka wannan shine karshe. muna ce Allahumma ihfaz lana siyamana waj'alhu shafi'an lana wa inna fihi ala ta'atika wa jannibna turuka ma'asiyatik waghfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.